Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 48. In nake yi haƙuri don Allah zan auri Sultan. Ko ki haƙuri ko kake babu gudu babu ja da baya auren ki da Sultan babu fashi wallahi. To inna in Allah ya yarda amma don Allah inna me kika ce ma Dukku? Ai na ɗauka da kika bi shi ya faɗa miki. Na tsani Dukku sakarar banza balla kaza da ke. Dama Sultan ya ce min ko a asibiti tare kuke kwana. Idan har kika bari Sultan ya ce ya fasa aurenki, ƙarya ki ta ƙare, asirinki ya tonu. Haka ya kasance da ni, dan uwana ya fito ya yi hidima da rayuwata. Mun yi soyayya mai tsafta. Auren zumunci shine al'adar familin mu. Amma tunda ake haɗa aure ba a taɓa samun masu son junansu ba sai mu. Domin mu ba haɗa mu akai ba mu ne muka haɗa kanmu. Biki ko suna komai da kika sani duk inda zan je muna tare. Muna yi ma juna soyayya da ta zama abin sha'awa ga duk wani wanda ke a halin mu. Dan wannan soyayyar ta kafa tarihi mai girma. Amma lokaci ɗaya bin na ya shigo rayuwata ya min karatun yaudara. Zama ɗaya na ɗauka kuma na kiba kaina ƙasa na ce na fasa auren Umar. Duka zagi an yi amma na kafe sai Aliyu. Abin ya zama abin tashin hankali da jimami a ahalinmu. Yayin da wani bangare ake kallon abin kamar an yi wani babban rashi. Duk wani dan uwana ko ƴar uwata suka juya min baya. Wannan bai dame ni ba tunda dai Aliyu yana tare da ni. Umar yayi kuka kamar ran shi zai fita. Wasu kuma suna cewa ko na fasa aura masa ni dole. Amma na ce idan har aka daura min aure da shi wallahi sai na taba mishi wuka ya mutu. Kaf ahalina suka juya min baya bayan an daura min aure da Aliyu. Kin ga dai da rayuwar gidan babanki take. Kuma ne hakuri duk ne ta tsotse dafin wahalar gidan shi. Amma kin ga daga baya sai ya sake ni, wai shi baya zuwa bikon mace. Da kira aka amshe ni a gidan nan, Umar kuma bai yi zuciya ba, ya dawo ya aure ni, amma ba auren zumunci ba. Mazan ba su da tabbas, ko ka ce kana son su daga ƙarshe sai sun yi maka tattilar ruwan tsohon tulu. Su yi maka gori, abu kaɗan kai min su ce ka gagari iyayenka, ka zaɓe su ka bar iyayenka. Wanda ya gagari iyayen shi ba abun mamaki bane ya gagari mijin shi. Ko a kuskure kai abu sai sun goranta maka. Auno girma da rashin mutuncin Dukku Sultana. Ba ni na faɗa ba, duk garin nan kowa ya san halin Dukku. Ya gwanince wurin rashin mutunci, baya ganin kima ko darajar kowa. Ko ya aure ki ba zai rike ki da amana ba. Gashi yanzu ya faɗa cewa mahaifiyar shi ba ta son ki, ni ma ba na son sa. Haka zaki je ki fuskanci wulakanci da hantara a cikin zuri'arsu. Kuma na yi imani wata rana sai ya goranta miki ya ce miki karuwa. Kuma zai yi miki gori kin bar uwa kin zaɓi namiji. Tazara mai nisa ta ko ina Dukku ya miki. Asalin ki da nashi ba iri ɗaya ba. Tun ba a san me suna ba tunin duniya ta san su. Mutane masu arziki da cikar asali sun yi kuɗi na tashin hankali da kwakwalwarki ba za ta ɗauka ba. Sun nemi kuɗi kuma sun samu sun tara su tun mutane na bacci. Dukku ya fi ƙarfinki kuma ya miki zarar da ba za ki kamo shi ba. Ki shafa wa kanki ruwa a yi miki aski. Ke kina wasa da lamarin Dukku ko? Dan girman Allah wata rana ki je inda yake zama. Ki kalli mata masu siga da nagarta kamar ba mutane ba, tsabar kyawun su. Sultana har Dukku yana kallon dakakkun mata ƴan gayen bala'i masu ilimi wanda suka goge, masu aji sai aure ki? Dan Allah ki je wata rana ki ga yadda mata ke bin shi. Ko ya ce zai aure ki ƙarya yake yi, yaudarar ki kawai yake yi. Dan nayi imani Dukku ba zai aure ki ba, ya fi ƙarfin ki wallahi. Ki yi haƙuri ki yi ma kanki karatun ta nutsu. Ke ba ajinsa ba ce ƙarya yake ba san ki yake ba, kai ki zai kawai ya baro ki. Tunda dai abin da yake nema ya samu kuma tunda ya more ki haƙuri ki aure daidai da ke shine zaman lafiyarki. Inna wallahi Dukku yana sona. Ki yarinya ce Sultana baki san Dukku ba. Baki da labarin halin shi ne. Ganin shi kike yi, filin shi kika sani baki san boyen shi ba. Duk yadda za a faɗa miki iskancin Dukku ya wuce inda baki tunani. Hausawa na cewa idan ruwanka ba zai ishe ka alwala ba kai taimama ka tashi. Amma inna Dukku baya neman mata, kuma na zauna a gidan shi har na gama zamana ban ga wata mace ta zo ba. Murmushi inna tai tare da cewa kin ji yarintar ai. In banda abinki tunda kina nan ta zai bari wata macen ta zo. Ko an faɗa miki gidan da kika zauna nan ne kaɗai gidan shi. Ai wayo suke yi saboda siyasa ba sa neman mata a gida. Sai dai su haura sauran jihohi su kwankwaɗi iskancin su dawo. Shi ko Dukku karuwan shi duk ba ƴan nan bane zuwa suke daga wasu ƙasashe. Kuma yana gama biyan buƙatar shi zai ba su kuɗi su juya abin su ba tare da wani ya ji ko ya gani ba. Kin ga waye zai ganshi da mace a nan bare ya ce shi ma neman mata ne. Ke yarinya na kiyaye ki da Dukku domin haɗarin shi yana da girma. Ni dai haƙuri ne ta bawa inna kuma na haƙura har zuciyata na yadda da auren Sultan kuma na bawa inna haƙuri sosai ta kuma gode tare da sanya min albarka sannan ta bar ɗaki na. Tana fita na rufe ƙofa na kwanta. Ni ban san me yasa ba idan har zan ga Dukku ko na ji muryar shi sai in nemi hankali na da tunani na duk rasa ina ya tafi. Amma insha Allah ko ya kira ni ba zan sake ɗauka ba na haƙura da shi. Allah ya bani dangana. Wata irin shaƙar Dukku ya ma Bello cikin sanyi ya ce, "Me ne maka dan Allah? Me yasa ka ɗan da yanyar da kuke rikicin ku bayan ni bai shafe ni ba?" Shiru Bello ya bai ce komai ba. Dukku ya ce, "Faɗa min ina sauraron ka. Ka dai lura ina cikin fushi ko?" Jinjina kan shi yayi, ya ce, "To faɗa min kafin bare maka kai biyu, in kashe ka kuma na kashe banza. Sai ka zaɓa, ga mutuwa kuma ga rayuwa." Da sauri Bello ya dafa hannun Dukku. Sakin shi ya tare da cewa ina sauraron ka. Cikin kuka Bello ya faɗa wa Dukku saboda yayi wata yarinya fyaɗe da suke gidan. Shine shi ma binna ya rama akan matar shi. Wannan dalilin yasa ya kudiri shi ma sai ya gurɓata wa Sultana rayuwa. Kasancewa ta bugun zuciyar binna. Soyayyar da binna yake mata yasa duk inda za ta tafi yana tare da ita saboda baya so ta shiga cikin wata damuwa ko halaka. Binna bai da tsoro kuma ba shi da mutunci akan duk wanda ya taɓo masa uwar masu gida saboda yana jin ta kamar wata rayuwar shi. Ni kuma ina nan haƙe da shi ina neman sa'a yadda zan taɓa wannan rayuwar tashi don huce raɗaɗin ciwon abin da ya min. Kwatsam sai binna ya zo min da labarin cewa yau uwar masu gida ta so ta jawo masa fitina. Da kanta ta zaki dan gwamna, yaro mara mutunci da ya raina mutane da kyar aka bashi hakuri ya hakura.
Sai na lura Binna yanayin magana shi ya nuna yana jin tsoron ka, bayan shi kuma baya jin tsoron kowa. Ganin haka sai na yi amfani da wasu mutane da ya ci bashin su. Na ce musu Binna ya ce ba zai ba su kuɗin ba. Ya ce ya cinye su, idan suna da wani isasshe ya zo karɓar musu a hannun shi. Ni ne na tunzura su suka yi ƙarar shi aka kama shi. Kuma ni da kaina na ba wa 'yan sanda kuɗi suka yi mishi lallasar fita hayyaci. Kuma ni ne na je na biya kuɗi na belin shi. Sai na ba shi shawara za a yi caca ya zo ya shiga, tunda yana da sa'ar caca bai taɓa faɗuwa a caca ba. Idan ya ci kuɗin sai ya biya bashin. Na san bai da kuɗin da zai saka kafin alƙalamin cacar. Shine na ce masa kawai ya saka sultana. Da farko bai yadda ba duk da sai da ni masa asiri. Kuma bokana ya tabbatar min da zai saka ta a cacar. Ya kuma bani maganin da zan zuba mishi abin sha wanda zai sa yi waswasi. Haka kuwa aka yi, bayan Dabin na yadda ya saka sultana a wurin caca. Na zuba mishi maganin wanda ya sa yi waswasi ya faɗi a wasa. Ba wani abu kai min ba na kawo ta wurinka ba, saboda na lura Binna yana jin tsoronka. Kuma na tabbata ko tsafi yake kai kafi karfin shi saboda kai ka zama dodon duniya. Kuma kai jangwarzan maza ne. Dan kowa ya san ka gaji nagarta. Duk wani dan karamin tsafin shi ba zai kama ka ba. Dan kai nari ne, ko an jefe ka haka nan jifa za ta je ta dawo. Kuma idan ta kama shi shari'a da kai, ku ne gwamnati bai isa ya ja da kai ba. Gwamnatin ubanka duk ya faɗa ta da kai mishi wani irin kyakkyawan harbi a baki. Sai da ya ci uban Bello da kyau ya kuma sake bare mishi haƙura. Sannan ya kashe dadi da mari. Ya yi hukan shi sosai babu wanda ya ba shi haƙuri dan babu mai rike shi. Sun ci ubansu kuma su mayo sun ƙara saki da lamarin duku. Sai da ya tabbatar sun tashi daga aiki ya nufi gidan shi cikin ɓacin rai. Cikin farin ciki kowa ya waye gari, duk wanda ya gani a gidan nan yau yana yin farin ciki. Kowa sai hidima gaban shi yake yi, yayin da ni kuma na sha wanka na tsuke cikin wani ƙaton leshi kalar launi mai kyau. Ni ma dai duk da bana jin daɗi hakan bai hana ni nuna farin ciki na ba, amma ta ciki na ciki. Inna ma tana cikin farin ciki tana ta hidima da mutanen arzikinta. Kai gaskiya inna wayayya ce yar gayu kisan farko, ga kyau ga hutu. Wallahi baka gajiya da kallanta. Misalin karfe 2 na rana aka daura auren da taron dubban mutane suka halatta. Ina daki kwance ina ta kuka na rasa abin da yake min daɗi. Ina ta shigo ɗakin cikin tsananin bacin rai. Ta sha kuka har ta gode Allah. Kayana ta fara tattarawa tana kuka. Idan ta zuba akwati sai kawayenta su dauka su kai waje cikin mota su dawo. Duk abin da ya shafe ni sai da inda ta tattara shi kaf. Ta ware lefan da aka kawo jiya ta ajiye a gefe. Wayata ta dauka tare da kamo hannuna tana fuskata cikin bacin rai. Haka muka keto cikin taron mutane kowa yana kallon mu. Kaka ta biyo inda tana cewa Fatima wai ke dai ban isa in faɗa miki ba. Bata bata amsa ba har yanzu kuka in nake yi. Haka kaka ta biyo mu haraba gidan amma sam inda bata saurara mata ba. Ta bude bayan mota ta jefa ni ta kulle. Da kanta ta ja mota kamar za ta fita kan kawu ta wuce ta fita daga gidan. Sauran mutanen da suka zo mata biki suka biyo bayanta. Har muka zo gidan inda dake Barhimi Estate inda kuka take yi. Katon gida ne da aka yi mishi gidan zamani. Gidan yan gayu an kawata shi da fulawoyi wanda suka ƙara martaba darajar gidan. Tana yin fakin ta fita, ni ma fita ne daga motar na bayan ta ina kuka. Falo ta zauna tana goge hawayen idanta da tishu. A haka taron ƙawayen da suka shigo suna ba ta haƙuri. Dukkansu da turanci suke magana, ni dai ban san abin da suke cewa ba. Sai dai in ji lokaci tana kamo sunan dukku. Haƙuri dai suke bata hawan da nake tunani shine mijinta ya zo. Kiranta ya suka shiga ciki. Ƙawayenta suka cigaba da tattaunawa akan abin da yari inda ta bata kyauta ba. Ta yi katuwar cin amana. Suka cigaba da magana su da yaran da nake fahimta. Su kuma sun kasa gane saboda ni ne inda take yin magana da su da turanci. Tunda ta san ban iya ba. Wai ashe ita yari inda je ita ce ta faɗa wa Sultan wai ni ina da cutar kanjamau. Lokacin da aka min fyaɗe aka saka min cutar, shi yasa 'yan gidanmu suka yi ta kyankyami na. Ko kofi na taɓa ba sa amfani da shi, wannan dalili yasa na shiga bariki. Kuma abin da yasa na amince da auren shi wai ni nake faɗa zan yarda na aure shi ne dan na saka mishi cuta. Kuma ni karuwar dukka ce, kuma ko na aure shi wai ni na faɗa mata ba zan daina bin maza ba. Da Sultan ya faɗa wa kawu ya ce ƙarya ne, ka aure yarinyar nan zaka zauna lafiya. Amma san mahaifiyar Sultan ta ce wallahi ba zai aure ni ba. Kawu ya yi faɗa cewa ya taro mutane daga wurare da dama za su zo ɗaurin auren ɗansa, sai ya musu waya ya ce an fasa saboda wulaƙanci. Shi ne mami ta ce sai a ɗaura auren da ɗiyar ita yare inna. Yanzu da ita aka ɗaura auren duk inda bata san wainar da ake toyawa ba. Sai da aka ɗaura yau aka yi ta mata habaici, wai ta lulluɓo yar ta kura da fatar akuya ta so ni na aure Sultan da goga masa cuta. Suka yi ta faɗin maganganu marasa daɗi a kaina. Shi ne inda ta ji haushi, kuma in ban da wulaƙanci jiya su ne suka tanzara ta nemo dukku ta yi mishi wulaƙanci. Ashe su sun san dukkun shi ne dukku. Ita kuma inda bata sani ba, tunda dai kawai shi wannan dukkun ta ɗauke shi matsayin ɗa. Yana girmama ta. Ta gayyato shi ne ta yi wa Sultana faɗa. Sai kuma ya kira dukkan gidan gwamna ya masa wani ya fita harkar Sultana. Shi ne ta yi wa dukkan rashin mutunci da ta gane shi ɗin ne dai dukkan da take nema. Ta yi wa duka wulaƙanci sosai a daren jiya wanda kare ba zai ci ba. Sai dare kowa ya tafi daga gidan, shi ma mijin inda tafiya yi ba a nan zai kwana ba. Inda tana cikin damuwa sosai, ɗakinta ta shige ta kulle. Ita ba rashin duka ba zai aure Sultana ba. Dama ta san babu maganar duka ya aure Sultana gaskiya, saboda ba irin shi bace ita. Tana yin bakin cikin zumuncin da ta dakula tsakaninta da shi. Sai kuma kukan abin da ƴar uwarta ciki ɗaya ta yi mata. Yanzu da ba ta rayu haka rayuwar Sultana za ta yi ta watan gaririya babu mai taimakon ta? Ita kanta ta sani wato ta ba da ita kuma Sultana ko oho. Sai dare kowa ya tafi daga gidan, shi ma mijin inda tafiya yi ba a nan zai kwana ba. Inda tana cikin damuwa sosai, ɗakinta ta shige ta kulle. To banda abin inda ita kuma kaka me ya shafe ta a cikin wannan matsalar ne? Wata zuciya ta ce baki sani ba kila ita ma ta ce wani abu. To amma me yasa inda ta hada hadda kawo? Oho, zuciyata ta ce su dai suka sani domin sun fi kusa. Duk gargaɗin da inda ta yi min akan duka sai da na kunna wayata na kira shi. Kamar jira yake tana shiga ya ɗauka ya gaggabe da wata irin dariya. Ya ce amaryar dukku. Ni na san wallahi duk duniya babu mai ke sai ni. Ya ci gaba da dariya, cikin dariya yake cewa
Abin da yasa ba zan aure ka ba bakin rai baka dariya ba fara'a doke ga kamar mahaukaci sai aljanu kamar icen tsamiya. Ha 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 ha. Ashe rafin mahaukaci ce. Lalle za mu ga wasan kura amma ta amatar duku. Ke kafiya ni kuma aljanu kamar itacen tsamiya. In zo Ibrahim din zaki fito wuri na? Ba zan fito ba na bashi amsa. Dariya ya sake yi kaɗan tare da cewa ƙarya ne fa ga nan zuwa. Ka san gidan ne? Ko na sani ko ban sani ba damuwa ta ce. Ina zuwa kuma ki faɗa mama ina gaishe ta. Ki ce mata ni ne zan zo dan na kira ta a waya bata ɗauka ba. Da sauri na miƙe ina tunanin yadda zan shirya kafin ya zo. Na je na cewa ba fa sai na yi wanka ba, ina zuwa nan da mintuna 5. Ina faɗin haka ya tsinke wayar shi. Ɗakin da inda ta shiga na nufa, ina taɓa ƙofar na ji ta a rufe. Zan juya na ji ta ce Sultana me? Inda dukkan ne ya ce zai zo. Wani dukkan? Wanda kika sani. To yanzu ya aka yi? Shigowa zan yi in yi wanka. Kin san da cewa zai zo sai yanzu zaki wanka? Ni ba ban san zai zo ba inda yanzu ya faɗa min yana zuwa. To ki tafi ɗakin ki mana. Ni dai inda buɗe min dan Allah. Tsaki dai tare da tasowa ta buɗe ɗakin ta koma saman gado ta kwanta. Bayan da na bi na shiga ciki, har yanzu bata daina kuka ba. Ban mata magana ba na cire kayana na shiga wanka. Kafin in fito har duka ya iso sai kiran waya ta yake yi. Inda sai faɗa take yi, ban da wawanci sai mutum ya ce zai zo zan tsaro wanka. Ki fito ko baki gama ba. Shiru ne na cigaba da hudar da ta shafe ni. Ita kuma inda fita ta yi mai gadi magana wai akwai bako a waje, ya buɗe mishi ya shigo. Da mai gadi ya mu duka magana cewa ya ainan ma yayi suna da yawa ne ba sai sun shigo ba. Mai gadi ya koma ya faɗa wa inna bata ji daɗin haka ba. Shi kuma duk abin da ya hana shi shigowa kar inda ta sake feka mishi rashin mutunci. Kuma amma ta tana fitowa ɗaukar ta zai su tafi. Idan sun gama ya dawo da ita, kar inda ta tona masa asiri a cikin bainan nasi. Ina fitowa daga wanka na ɗauki kayana da na cire. Inda ta ce ki ajiye su don ubanki, ko su zaki maida ne? Haba ni ba su zan maida ba. Da kika ɗauke su ina zaki je da su? Zan je in ajiye su ne. Da Allah ajiye ki wuce, ga kaya can. Ta nuna min inda ta ajiye min. Kallon ta ne tare da cewa, sannan ki daina kuka haka nan kar kanki ya ciwo. Idan yayi ina ruwanki naki ne kunawa. Allah ya baki hakuri. Na nufi cikin madubi ina shafa mai sai foda. Tagumi inda ta yi tabi ni da kallo har na saka kayana na shafa turare kaɗan. Na ɗauki hijabin da inda ta ajiye min na saka na fita. Sultana tana fita inda ta yi magana a bayyana cewa, wai duk wannan nawa ne dan Allah? Ni fa na shiga rabi, dan har yanzu wallahi na kasa fahimta shin wai dukkan UDK shine yake zuwa wurin Sultana ko ko akwai wani dukkan bayan shi dukkan gidan gwamnati ne? Gaskiya ba DK bane. To ita Sultana ina ta samu wannan shi kuma? Cike da zumudi na fito, na bude gaba na shiga. Na ga ajiye plate a saman kujerar, ga cabbage an mishi yanka mai kyau, sai cokali mai yatsu. Babu mai ba magi, babu komai a ciki kuma duka waya yake yi. Rufewa ne na koma baya na shiga na zauna. Ina zama ya tafi, yau ba da Ashir ya zo ba, abokan shi ne da suke tare. Yana gama wayar ya dauke plate din yana cewa, "Dawo nan amma ta." Daga baya na tsallako na shiga gaba na rungume duku. Sumbatar gefen fuska ta yayi, zan kwanta jikin shi mota ta fara lilo. Da sauri figis yaron dan kauce motar gaban shi da ya kusa haye mata. Zaunar da ni yayi saman kujerar da ya dauke plate din. Yana cewa zauna amma ta kar mu fadi. Kin zama nayi, zan sake tasowa ya danne ni da hannun daman shi. Rike stiyarin da hannun hagun shi ya mika hankalin shi da nutsuwar shi wurin tuki. Yana cewa na ce karki wanka sai da kika yi. Bari zaki daina raini ba ko? Waye ce maka nayi wanka? Nayi wanka a ina? Ko kana tunanin zan yi ne dan na burge ka? Sauki hannun shi daga rukun da yamin, ya dago plate din kabejin daga inda ya ajiye shi ya dora shi a saman jikina. Yana gyara rigar shi ya ce ci. Me zan ci ne? Kuma me idan kin ci bakin ki zai faɗa miki? Wai kana nufin ni zan ci kabeji kamar wata akuya? Ko ma dai mece ce ke bai shafe ni ba, cewa ne ki ci. Haba duku ni gaskiya ba na ci. Cikin ɓacin rai kalle ne ce ke? Ɗauki ki ci. Cikin sanyin murya na ce haba kabeji ne fa. Har yanzu ne yake kallo ce kabejin ci. Ya karasa magana fuskar shi ba wasa. Ina gunguni na ɗauki cokali na fara ci a daidai lokacin da muka iso goruba. Amma yau ba gidan shi ya je ba. Wata kyakkyawar santa suka yanka suka haɗa wata majalisar saman titi. Sun kashe hanyar ta yadda babu wanda zai wuce. Duk a saman titi suka ajiye motocinsu su isassu. Duk wani abokin duka da na san yana majalisa a gidan shi na gan shi. Har dai Yazid na gani kuma na ga irin 'yan matan da inda ta bani labarin su daren jiya. Kallon dukka ne da hankalin shi yake kan waye shi. Na cigaba da cin kabeji ina yunkurin amai. Bai kalle ni bai ce idan kika yi min amai a mota sai na zane ki. To ai na koshi babu daɗi. Ai a ba daɗin zaki ci. Cinye shi ki sha ruwa ga can a gefen ki. Maganin mito. Ra'ayina ne kawai na tare ki da kabeji kuma ki rufe min bakin ki na fara gajiya da magana. Allah ya isa na faɗa ƙasa ƙasa na cigaba da ci. Sai da na cinye kabejin nan duka. Amsar plate ɗin yayi duko kusa da ni ya ce to menene? Na gode na bashi amsa. To yayi kyau sha ruwa ina zuwa. Ya karasa magana yana fita daga motar da plate ɗin. Yana fita wani ɗan cika shi da ya amsa. Shi kuma aka ɗauke shi a mota suka tafi. Kuma na kira shi a waya bai ɗauka ba. Raina ya ɓaci kuma na kufula da yawa. Gaba ɗaya ɗakin yayi shiru kasancewa ƙara saukan marin da mumi ta tsinkawa duku. Dukkanin shi da ke wurin da gudu suka tashi. Yayin da ita mumi ke cewa sai dai ka zaɓa ko yarinyar nan duku ko ni. Saboda ba su ɗaya ba su biyu ba na raba ka da ita ka ƙi bari. Kai da bala'i ma za ka rabu da ita. Dan duk duniyar nan idan za su taru bisa kaina ba za ka aure karuwa ba. Sakaran banza da baka san inda duniya ta nufa ba. Yaushe ka koma sakare ban sani ba. Ina tantama anya ma kai da dukkan da na haifa da ciki na. Karuwa duku. Me ka gani a jikinta wanda har gigi ta kai sa kake neman zama wani zararre. Mom, ƙara yanka mashi wani marin dai. Ta ce idan ka sake min magana sai na shaƙe ka mutu na huta da bakin ciki.
Ta shiga bata ka bani wuri, kuma ka ci gaba da yawo da ita a garin nan ana bani labari. Duk ranar da na sake jin labarin ka ɗauki yarinyar nan a motarka sai na je har gidansa na ci uwarta na faɗa maka. Sakaran banza mara kishin kanshi. Ta shiga fita ta faɗa a tsawace. Jiki a sanye dukkan ya miƙe ya fito daga falon. A waje ya samu Nabila tana ganin shi za ta ruga ya ce ke zo nan. Cike da fargaba ta zo ta tsaya a gaban shi ta fara kuka. Kallon ta ya na wani lokaci sannan ya ce, waye ce ya gani da ammata? Cikin kuka ta ce wallahi yayi ban san waye ba. Ina toilet ina alwala naji tana magana a waya tana faɗa. Bayan na fito ne na same ta tana tura maka text. Amma a tunaninki waye ya kira ta? Yayi wallahi ban sani ba. Na baki nan da mintuna 5 ya nuna ta da hannun shi. Ya ci gaba da cewa ki gano min kowaye. Idan kuma ba haka ba za ki shiga ukunki. Ina faɗin haka ya nufi wurin mota ya shiga. Abokin shi ya ja suka bar gida. Lokacin da duk ya dawo har na fara bacci, shigo shi cikin mota ya farkar da ni. Ina tashi na ganshi na ce, sai in yi ta kiranka ba za ka ɗauki waya ba. Amma ta dan Allah ba zan ɗauka ba ki magani na mana. Ai baka dai kyauta ba kuma haka rashin adalci ne ka bar ni a mota kamar sakara. Idan kuma da tafi ka ce na tafi, sai ka shanya ni ka kama hudodin gaban ka? Ke kalli ido na. Kallon shi ne. Ya ce baki lura da yanayi na ba? Ai ni na ga lura da yanayin ya saka bani. Ni ta yamma zan iya ganewa bayan duk yanayin iri ɗaya ne. Rufe idanuwa yayi dan haka na kame baki na yi shiru. Shi kuma idanuwan shi arfa ya ce, na shanya ki, sai zaki yaya da ni ne. Shiru ne ban sake magana ba, dan yadda ya dauki zafin nan zai iya tsinka min mari. Tafiya ya fara yi da mota yana cewa ni ban san irin iskancin ki ba. Gaba ɗaya na lura so kike mai da ni wani sa'an wasan ki. Wai me yasa kike son cin moriyar rauni na ne? Ki ci gaba da haye min karamar yarinya da ke. Ni dai ban sake mishi magana ba. Har muka iso kofar gidan inda duka faɗa yake min. Ina cewa idan kina jin taurin kai ki sake magana, ki ga yadda zan yi fakin in lalata miki fata. Banza ne da shi ban sake ce masa uffan ba. Ina yin fakin na fice da sauri bayan na yi mishi godiya kamar yadda yake so. Har na kusa shiga gida ya kirawo ni. Dawa ne amma ban mishi magana ba. Amma ta kin yafe min? Ya tambaye ni. Da ina bashi amsa. To zagayo nan ki ji wata magana. Zagayo ne sai tun inda yake na tsaya ina kallon ƙasa. Idan Allah ya kai mu gobe zan je Kaduna. Allah ya tsare hanya na bashi amsa. To ba za ki tambaye ni me zan yi ba? Da kamar in ce masa ai ba ni na aike ka ba. Amma sai ni ce din me za ka yi? Murmushi ya ce, amma ta baiwar Allah. Ba kai tsaye za ki rika min magana ba. Na faɗa miki rika lankwasa min harshe. Wai ke ni haka nake miki magana ba sanyi? A shagwaba za ka ce za ka tafi Kaduna ka bar ni? Shiru ne na kasa magana. Ina sauraron ki. Ni dan Allah bacci nake ji. Ai kowa ma yana jin bacci. Sai kin faɗa za ki tafi. Idan kuma ba haka ba za mu kwana a titi. Sai kin faɗa da shagwaba sannan za ki tafi. Ni dai kunya ta hana ni kallon duka bari na maimaita abin da ya sa na faɗa. Text ɗin da Nabila ta turo mishi yake dubawa. Bayan ya ajiye ya ce ina sauraron ki. Ganin zamu dawo ma haka yasa na rufe fuskata na faɗa kamar yadda ya ce. Buɗe fuskarki. Sauke hannuwa na nayi. Matso nan. Matsawa nayi. Kwantar da kanshi ya samu murfin mota ya ƙara cewa matso. Matsawa nayi da hannun shi nuna min ni ma na kwantar da kaina kamar yadda yayi. Daura kaina ne ina kallon idan shi ma kallon nawa idan yake yi. Ya ce to faɗa min ko baki so in ji daɗi. Ina so. Kina so ko? Eh. Yi min magana a shagwaba yadda nace ki faɗa. Da kyar na iya faɗa cikin jin kunya bayan na rufe idona. Buɗe idonki, ba a furta zancen so yayin da ido yake a rufe. Ki faɗa a yayin da muke kallon idanuwan junanmu don martaba soyayya. Kallon idon abin soyayyarka yayin furta masa wata kalma da zai ji shauki, yakan ƙara tabbatar da so mai nagarta a zuciyar shi. Faɗa min kina kallon cikin idanuwana. Da kyar dai na faɗa. Murmushi tare da cewa, jiki zan zo kafin in tafi. Ba dai haka ya so ya ji ba. Sai da safe na faɗa tare da wucewa gida. Sai da na shiga gida duk ya tafi, da tunanin wai me yasa yawancin mata ba sa iya magana mai tafiya da tunanin namiji. Ba kallo mai burgewa magana mai laushi, babu dai wani salo na tafiya da tunani. Wai a haka ma ita kunya ta take ji. Lalle yarinya kina da aiki. Ki ma tattara wannan kunya gefe ɗaya ki ajiye ta, saboda duka baya wa mace kawaici. Da kyar daji ya ja jikin shi leko yana mai gadin da ke faman tsaron su babu dare babu rana magana. Cewa dan Allah dan san min aran wayarka. Ba wani damuwa ko tunanin abin da zai faru ya mika mishi waya. Lambar matar shi yasa ya kira ta. Sai da ta tsinke ya sake kiranta, Annabin ta dauka. Ko gaisawa basu bai ce dan aure kenan nan yana cin mutuncin mu. Akan wannan tsinaniyar yarinya da na faɗa miki tana son ta amshi kuɗin gadon su. Dan haka ki faɗa wa kauki ta sa duka ya sake mu. Dan wallahi idan na ƙara kwana biyu a wurin nan mutuwa zan yi. Cike da damuwa tace duka bai san ka ba? Ya san ni mana, dan iska sai da ya ci min ma albarkacin ki na ci. Cikin kuka dadi ya ida cewa, amma duk da ya san ne yake ta gana min azaba ba dare ba rana. Maman Hafsa tace amma duka bai da mutunci. Bara zan kira Maryam din. Dan na tabbata duk iskancin da duka yake a garin nan ba ta da labari. Dan iska mara mutunci da ko bakin duniya baya kama shi. Dadi ya ce dama banda abinki ya za a yi bakin duniya ya kama irin su. Wanda basu fito ba sai da suka shirya ma duniyar. Ki kira ta an fara kashe di kuɗin zai kare ya tsinke wayar. Ina shiga gida akan idan inda na shiga. Kuma ta zage ni sosai sannan ta shata min layi kan da sake bin duka fira. Idan ba kofar gida ba a cikin falanta, idan ba zai yi ba to ya kama gaban shi. Nace to, na canza magana da cewa kin daina kukan ne? Dan bana so a zo inda za ta zage dukku. Bata bani amsa ba dan haka na hau saman gado na kwanta kusa da ita. Ban dade da kwanciya ba bacci ya dauke ni da tunanin rigimar dukku. Alhamdulillah. To, ku yi haƙuri mu kwana anan, mu kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 49. Ku ci gaba da haƙuri dai da makara da nake ya 'yan kwanakin nan.
Masu baƙin ciki da damuwa kan Sultana ba za ta aure Dukka ba, hankalinku sai ya kwanta. Aure bai yiwu ba kuma ga dukkan alamu Sultana rabon Dukka ce. Ku dai ci gaba da bin mu domin ganin yadda wannan tarka-tarka za ta kaya. Kada ku gajiya ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku tambaya cin gyara ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.